Barka da zuwa taskar YNC Entertainment. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, ka danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka mana subscribe, kar ka manta ka yi liking sannan ka yi comment. Mun gode. Da so samu ne, samu mai sa addini, ga sallah tsoron Allah duniya take babu kamar ni. Zan sai mata latest wanda, gejin ta fofo kai ta shawo kwana wish full of people wonder. Baba, yaro yana kura ne. Baba, share ne. To yaro na ran ne baba. Yaro kana tafiya Saudi Arabia kuwa? Kai ba ya Saudi Arabia, ni ba na zuwa Saudi Arabia ba sai dai India. Ni ba ko India. Sai baba, so ba to yana son ce maka tunin da ta je inda dan uba ka dama a yake ba mu kawo ba kana gani ke kina bin shi na gaje tambaya ta ina magana kana